Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanku da wannan lokaci. Cikin wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku editing na photo irin wannan da ma duk wani photo da kuka gani a social media yana trending. Abu na farko da za ku yi shine za ku shiga Play Store Google don sauke application. Kuna shiga Play Store app za ku shiga searching sai ku yi searching na application Gemini. Da zaran kun yi zai fito sai ku yi downloading. Ni na riga na sauke shi da haka open kawai zan yi. Bayan ya buɗe abin da za ku yi na farko shine za ku yi sign up. Za ku sa email naku da password. Bayan ku yi sign up haka zai nuna muku cikinsa, yana nuna muku ga create image, ga write, ga fill, ga deep research. Don haka sai ka taba create image, kana tabawa ga plus sign a nan. Don haka wannan plus sign din da ka taba don ɗauko photo da kake so ka yi editing da shi, zai nuna ma gallery, camera, file da sauransu. Za mu taba gallery don ɗauko hoton da za mu yi amfani da shi. Kana tabawa zai buɗe ma hotuna sai ka zaɓi hoton da kake so ka yi aiki da shi. Da haka bara mu ɗau wannan, dan jira kaɗan ya gama load. Bayan ya gama loading kawai sai ka tura. Bayan ka tura kawai sai ka yi pasting na prompt da ka yi copy. A Facebook ne ko a Telegram sai ka ɗan jira shi kaɗan dan ya yi ma generating. Sannan ba lallai bane ko da yaushe ka samu prompt. Dan haka idan ka ga photo ya burge ka za ka ɗauka ka je ChatGPT ka sa mai ka tambaye shi prompt. Kowane irin photo ne zai baka prompt sai ka zo nan ka pasta. Wannan shine result namu da muka samu.